Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillahi masha Allahu, tabarakar Rahman, Allah abin godiya, wanda a koda wani lokaci hukumominmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP waɗanda suka zo domin gyaran ƙasar Nijar, domin fidda al'ummar Nijar daga cikin halin da 'yan siyasa suka tsinci kansu a ciki, ko kuma 'yan siyasa suka tilla al'ummar Nijar ciki, wato ba don komi ba domin kare kujerunsu na mulki. Alal haƙiƙa, tafi da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ɗauko tafiya ce wadda duk ɗan Nijar mai kishin Nijar, kuma wanda yake da muradin ya ga ƙasar shi ta ci gaba, kuma wanda yake fatan ya ga ya samu ci gaba daga cikin wannan tafiya, to alal haƙiƙa zai ba da goyon baya 100% ga tahiyar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, musamman shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani. 'Yan uwa 'yan Nijar, abin da nake so in tuna mu kuma mu gane abu 2 zuwa 3 da ƙasanmu ta tsinci kanta a ciki, wanda na farko shine tun lokacin da ƙasanmu muka samu sauyin gwamnati wadda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo. Tun daga wannan lokacin ƙasanmu Nijar ta ɗauki wata turba ta zama tauraruwa shakallo watan sallah, wanda shugaban ƙasa shi da kanshi ya faɗi cewa gurin shi Nijar ta zama tauraruwa shakallo watan sallah. To alhamdulillahi, mai girma shugaban ƙasa, muna godiya kuma kayi mun gani mun gode, mun kuma ƙara godewa. Al'umma 'yan Nijar, shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da shi da majalisar shi da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain, a cikin wannan shekara guda da suka yi, sun yi ma 'yan Nijar aikin da 'yan siyasa suka kasa yi musu. Sun yi ma 'yan Nijar aikin da babu wani ɗan Nijar da yake tunanin cewa za a iya samun hakanan a cikin Nijar. Abu na farko, shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya rage kuɗin magani na asibiti. Abu na biyu, shugaban ƙasa ya rage kuɗin man fetur na ƙasarmu ta Nijar. Yanzu ga mataki na 3 da muka zo, shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Chani ya rage kuɗin siminti. Allahu Akbar. Wato abin da talakan Nijar bai taɓa zato ba kuma bai taɓa tsammani ba, shine Allah Ubangiji yake bayyana ma al'ummar Nijar a cikin wannan tahiya. Sanar da mutane cewa a duk lokacin da na yi muku ni'ima ku gode. Allah, mun gode maka da ka ba mu waɗannan sojoji na ƙasanmu masu kishin ƙasa, masu kishin al'ummar Nijar, waɗanda a koda wani lokaci gurinsu su ga ƙasan nan tamu ta ci gaba, su ga ƙasan nan ta tsaya da ƙahuwanta, ta zama ƙasa irin wadda ake kwatance da ita a misalin duniya. Muna yi ma Allah godiya, wanda ne ya sa Nijar ta hau wannan turba. Talakawa 'yan uwa 'yan Nijar, mazanmu, talakawa 'yan uwa, abin da nake kira gare mu, mu ƙara zage damtse, mu yi tsayuwa tsayin daka ga shugabanninmu, mu ba su abin da suke buƙata, su kuma za su yi mu abin da muke so. Shugabanninmu a koda wani lokaci suna buƙatar mu ba su haɗin kai, suna buƙatar mu ƙara nuna goyon bayanmu 100% a kansu. Za mu samu fiye da haka ma. Wannan farko ne. Hausawa masu karin magana suke cewa wannan kunnuwan ne, jakan suna baya.
insha Allahun Allah ya so ya yarda Nijar za mu kai matakin da dukkanin matasanmu za su kuma dawo gida su ci gaba da harkokin ƙasarsu, su kula da ƙasarsu a duk inda suke a faɗin duniya. 'Yan uwa ina mumu fatan alkhairi.